من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم. ثم الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آواهم ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض. والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا. وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلون تكون فتنة في الأرض وفساد كبير. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا. لهم مغفرة ورزق كريم. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض أربعة أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله. فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله. وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم الخميس بقي دوت رمضان هجرة تدول تاريخ بدا 40 دا يداتي دا 30 دا وطن خدو شكرة تدول بيدا 20 من اجكين تصوير سورة الانبياء وما زامو تيغبا ايوم دا آيات 70 دا ان شاء الله تزامو ساتيكو ما ابايا قدن وانا كارتون نامو دا يوم yana dauke da bayani akan taimakon da Allah ya yi wa annabawa. Dama sura ce da take mana bayani game da annabawan Allah. Wannan darasi namu na yau wato yana tabbatar da taimakon da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu annabawansa, wanda ya nuna cewa duk wani annabi da Allah ya aiko to ya ba shi taimako. Ko Allah yana magana game da Annabi Ibrahim alayhi salam. Mutanen garin Annabi Ibrahim sun yi kokarin su hallaka shi, amma Allah bai ba su dama ba. Shi ne ya ce wannan jaina ko wanda bismillah wato Allah madaukake ce wa najjayna huwa lufa, mun jayar da Annabi Ibrahim alayhi salam da shi da Annabi Lut saboda mutanen ƙasa guda ne waɗanda suka musulunta kenan a wannan ƙasa. Annabi Ibrahim da Annabi Lut sai matar Annabi Ibrahim alayhi salam Saratu. To Allah madaukake ce ya tseratar da Annabi Ibrahim haka nan Annabi Lut إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين، من تردد سوء زوى دوات أسا دمكيمة البركة من دونيا. كنت أنه ما تقول إلى الله إبراما النباعة وأن مثالي إبرامو أنا إذن كما قلت إبراما دك من ظنين يأيكو الله يأتي مكي النبي إبراهيم عليه السلام يأخو أترد شيدة وأنه أخرى يكشي وتأسا وجأسا يتيشي. Allah ya ce mana ƙasa ce da ya yi mata albarka. Albarkan da ya yi mata ita wannan ƙasa ba don wannan ƙasar kawai ba ne. Allah ya ce lil alamin na duniya ne gaba ɗayansa. Wata ƙasa ce nan mai irin wannan albarka? Shi ne ake kiran wannan ƙasa ƙasar Filistin. Ita ƙasar tana da sunaye da yawa, saboda haka a zamanin da can ana kiranta yankin Filistin, daga baya ake kiransa yankin Sham, Syria. Wato
ba kasa ɗaya ce guda ba, wani yanki ne wanda Allah madaukake masa albarka. Albarkan da Allah ya masa kuma ba don wasu mutane ko ƙabilu kaɗan ba ne, za duk don duniya ne. Shi yasa Allah ya ce lil alamina, albarkan da Allah ya ma wannan yanki ya yi ta ne domin duniya gaba ɗaya. Saboda haka asali in ka dubi me ye dalilin da yasa Allah ya ma wannan yankin albarka, saboda mutum guda ne. Waye? Annabi Ibrahim. Ashe a dalilin mutum ɗaya Allah yakan raya al'umma? A dalilin mutum guda. A dalilin Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah madaukaki ya ma yankin Sham albarka. Ana kiransa yankin Sham gaba ɗayansa, yankin Siriya. Saboda haka yasa idan kana neman sanin wani yanki ya fi albarka a doron ƙasa, babu shakka shi ne yankin Siriya. Wato ba wai ana nufin ya fi Makka da Madina ba ne ba. Akwai irin albarkan da Allah ya sanya wa Makka wanda ba a samun shi a can. Tunda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lladhi bi Bakkata mubarakan. Dama ɗakin farko da Allah ya yi a duniya shi ne ɗakin Ka'aba. Allah ya ce wuri ne mai albarka. To amma nan albarka ta Siriya albarka ce da ba wai ta shafi ta ƙasa kawai ba, albarka ce ta mutane. Saboda haka yasa Allah ya ce albarka ce da ya yi ma duniya gaba ɗayanta. Inda za ka dubi akasarin annabawa da Allah ya aiko, ya aiko su ne a wannan yanki. Saboda haka in ka dubi Alƙur'ani za ka ga akwai dalilai da yawa waɗanda suka tabbatar da albarkan wannan guri. Kamar misali ita wannan aya da muka karanta, Allah ya ɗauki Annabi Ibrahim alaihi salam ya kai shi yankin yanki mai albarka, wato yankin Siriya. Malamai sun yi littafai saboda bayanin albarkan da yake yankin Siriya. Wallahi littafai ma aka rubuta a kai saboda falalan wannan wurin. Dalilin haka yasa aka samu wato ayoyi da a cikin Alƙur'ani za ka ga ayoyi kamar guda biyar wanda ke nuna maka albarkan wannan yanki. Da farko dai akwai subhanalladhi asra bi 'abdihi, farkon suratul Isra'i. Subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. Sai Allah ya ce allazi barakna hawlahu. Daga ya tabbatar da albarka lokacin da Allah ya dauki Annabi daga Makka aka yi tafiyan dare da shi, wanda shi ake kira tafiyan Isra'i. Kafin a kai Annabi sallallahu alaihi wasallam sama, sai da aka fara kai shi masallacin Qudus. To ba wai masallacin Qudus din ne kadai mai albarka ba, sai Allah ya ce allazi barakna hawlahu, waje ne da muka yi albarka a kewayensa. Saboda haka yasa ya shafi yankin Jordan, ya shafi yankin Syria, ya shafi yankin Philistine da yankin Isra'ila ita kanta. Wato yanki ne wanda ke da faɗi. Linuriyahu min ayatina innahu huwa sami'ul basir. Dalili na biyu da yake nuna albarkan wannan yanki, suratul A'raf. A lokacin da Allah ya aiko Annabi Musa alaihi salam, Fir'auna Allah ya hallaka shi a ruwa. Aka tseratar da banu Isra'ila daga azabtarwar Fir'auna. Aya ta 137 Allah madaukake ya ce wa awrasnal qauman ladina kanu yastad'afuna wa awrasnal qauman ladina kanu yastad'afuna. Banu Isra'ila waɗanda da ake musu azaba a ƙasar Masar, yanzu a dalilin Annabi Musa Allah ya kubutar da su daga Masar, sai ya ba su gadon masharikal ardi wa magaribaha, gabacin duniya da yammacinta, amma ba duk duniyan ba. Wani yanki ne Allah ya ba mu banu Isra'il? Allati barakna fiha, wurin nan da muka yi masa albarka. Kaga dai ya tabbatar da yankin yana da albarka har yanzu. Wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'il, wannan sai ya tabbatar da alƙawari mai kyau da Allah ya yi wa banu Isra'ila. Bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'auna wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishu. A suratul Qasas aya ta 30 kaga bayan Allah ya hallaka Fir'auna ya dauki bani Isra'ila ya dawo da su yanki mai albarka, Annabi Musa alaihi salam inda Allah ya bashi littafi a wannan yanki ne. Saboda haka yasa a aya ta 30 ta suratul Qasas
lokacin da Allah yake ba mu labarin yanda ya ba mu annabi Musa littafi falamma ataha nudiya min shati'il wadil ayman fil buq'atil mubaraka kaga duk wannan yankin ne min shajarati an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin sannan a suratul anbiya wanda zamu karanta nan gaba aya ta 81 annabi Sulaiman a wannan yanki ya zauna yana cikin jikokin annabi Ibrahim alaihi salam annabi Sulaiman Allah ya bashi ikon sarrafa iska guguwa wani Sulaiman ar-riha afifatan tajri bi amrihi ila al-ard allati barakna fiha har yanzu dai ana magana akan yankin da Allah ya ba mu annabi Ibrahim alaihi salam wa kunna bi kulli shay'in alimin in ka dawo suratul saba'i aya ta 18 inda Allah yake magana game da mutanen saba'i waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahiratan wa qaddarna fiha sayri siru fiha layaliya wa ayyaman amini wannan kaga ayoyi guda biyar ne wanda waɗannan ayoyi duka Ibn Taymiyya ya ba da hujja da su a littafin Majmu'ul Fatawa yana mujallal 27 shafin 266 ya ba da hujja da su akan albarkan da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya ma wannan yanki na Siriya saboda haka in ka dubi tarihi me dalilin wannan albarka saboda taimako da Allah maɗaukaki ya yi ma annabinsa Ibrahim alaihi salam in ka dawo ta sashin hadisan annabi wallahi hadisai suna da yawa saboda haka yasa wasu malamai suka rubuta littafi akan falalan zaman Siriya zama a yankin Siriya yana da albarka saboda wannan ayar da muka karanta saboda alkawarin da Allah ya yi ma annabi Ibrahim akwai hadisin Wasilatu bin al-Asqa wanda ya ce wata rana Huzaifatu bin al-Yamani da Mu'azu bin Jabal suna tambayan annabi shawara yastashiranihi fil manzili ya rasulullahi ila ne za ka ba mu shawara mu zauna wato idan da za ka bayar rahotarka ila ya fi dacewa a ce mun koma mun zauna suna neman shawarar manzon Allah fa'au ma'a ila shami sai manzon Allah ya musu ishara da kansa ya ce Siriya sun masa'ala suka sake tambayar shi sun sake tambayar annabi don suna tsammani ko annabi zai canza amsa fa'au ma'a ila shami sai manzon Allah ya sake musu ishara zuwa ga Siriya to sannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu alaikum bi sham kaga ya musu ishara da kansa sannan ya faɗa da harshensa ina muku wasiyya ku koma sham ku zauna fa'innahu biladu safwatu bil fa'innaha safwatu biladillahi saboda yankin sham shine yanki wanda Allah ya zabi wato ya ba ma zababbun bayansa wato idan ana nihin zababbiyar ƙasa domin zaunar da bayin Allah na kwarai shine yankin sham yankin Siriya in ji manzon Allah fa inna safwatu biladillah yaskunuha khiratuhu min khalqihi manzon Allah yace zababbun halittun Allah suke zama a yankin Siriya saboda albarkan da Allah ya sanya mu wannan yanki na Filistin manzon Allah a ƙarshen magana da yake ga musu yace fa inna Allah takaffala li bi sham wa ahlihi ni alƙawarin da Allah ya min nayi ma Allah addu'a ya tsare min al'ummata alƙawarin da Allah ya min shine yankin sham kadai zai tsare kaga kenan bayan tafiyar manzon Allah kar kai tsammanin bala'i zai kyale wani yanki inda kawai bala'i zai kyale shi shine yankin sham wannan hadisin yana da tafsirin Imam Tabarani yana sahihu al-jami' sagir hadisi na 470 yana sahihu tarjim hadisi na 390 wato Allah yayi alƙawari zai taimaka wa musulmai ta dalilin addu'ar manzon Allah musulman da suke yankin sham waɗannan kadai Allah ya alƙawari akai na biyu akwai hadisin Muawiya bin Qurra wanda ya karbo daga baban shi Qurratu bin Iyas al-Muzani ya ruwaito hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah yace idza fasada ahlu shami idan zamani yazo har aka kai lokacin da yankin sham
wato yankin Syria, yankin kasa mai tsarki. Lokacin da aka wayi gari wannan yanki kuka ji sun lalace, sai manzo Allah ya ce fala khaira fikum, to ku kuma sauran babu alheri a tare da ku. Wato duk inda ka ji an ce maka yankin Syria ya fi lalacewa, to manzo Allah ya ce sauran yankunan duniya sun fi shi lalacewa. Sai annabi ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati mansurin, ba a rasa al'umma ta waɗanda Allah yana ba su taimakonsa a wannan yanki. La yadurruhum man khazalahum hatta taquma sa'atu, duk yanda duniya za ta yi watsi da su, waɗannan al'ummar tawa ba za su bar riko da sunna ta ba har sai sa'ar ƙarshe ta tsaya. Wannan hadisin ya zo wato ta sahabbai da dama. Wannan dalilin yasa kake gani lokacin da ISIL ta yi kira sai mutane suka amsa, saboda la'akari da ire-iren waɗannan hadisai na manzon Allah. Don haka domin alƙawarin Allah na tsare wannan yanki da cewar gaskiya ba ta rabuwa da yankin, ba a rasa mutanen ƙwarai a wannan yankin, saboda ire-iren wannan sai zama to an samu shubuha, da an samu wanda zai yi kira ku zo ku jihadi, sai kaga an runtuma. Ko da kuwa kiran nashi misali akwai kuskure, saboda albarkan da Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ma wannan yanki. Sannan kuma hadisin yana riwaya ta Al-Imam Ahmad, shi ma ya inganta, yana silsilatu sahiha, hadisi na 403. Hadisi na uku shine hadisin Abdullah ibn Amr yace ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa satakunu hijratun ba'da hijra, kaga hatta hijira da Larabawa suke ta yi din nan ba dare ba rana, gashi manzon Allah ya bada labarin shi. Manzon Allah yace nan gaba za a dinga kaura barin kasa ake saboda fitina, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a yi ta hijira. Sai manzon Allah ya ce fa khiyaru ahli al-ardi, waɗanda suka fi alkhairi a duk duniya a lokacin, alzamuhum muhajara Ibrahim, su ne waɗanda duk tsananin bala'i bai sa sun bar wurin da shi Annabi Ibrahim ya hijira ya dawo ba. Kaga Annabi Ibrahim in mun dubi kissar shi, ya yi hijira ne daga Iraki saboda kafirci ya dawo yankin Filistin. To sai manzon Allah ya ce duk tsananin bala'i, mafi alkhairin mutane su ne waɗanda ba su bar wajen da Annabi Ibrahim ya yi hijira ba. Wannan yana cikin hadisan da ya sa ka ga mutanen Filistin duk gwagwarmayar da suke da Isra'ila sun ki barin ƙasa, saboda hadisin manzon Allah ya ce mafi alkhairin mutane da ke doron ƙasa su ne waɗanda suka lizimci ƙasar da Annabi Ibrahim ya hijira ya dawo gare ta. Kaga ba waɗanda suka bar ƙasar da Annabi Ibrahim ya yi hijira ya dawo gare ta suka koma ƙasan kafirci ba. Sai manzon Allah ya ce wa yabqa fil ardi shiraru ahliha, waɗanda za su rage ma duniya mafi sharrin mazaunanta ne. Saboda haka ba sa duba imani, abinda suke dubawa shine daɗin rayuwa kawai. Allah ka tare mana imani. Hadisin yana silsilatu sahiha, shi ma hadisi na 3203. Sannan akwai hadisi na 4 wanda Jabir ya ruwaito daga manzon Allah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ma yake cewa la tazalu ta'ifatun min ummati, ba a rasa wata jama'a cikin al'ummata yuqatiluna ala alhaqi, wadanda za su tsaya suna fada akan gaskiya, zahiri na kuma suna cin nasara ila yawmil qiyama, har kiyama ta tsaya ba za su bar fada akan gaskiya ba. Hadisin yana sahih Bukhari, hadisi na 7460. Lokacin da aka karanta wannan hadisi, sai Mu'azi ya ce wa hum bishani, waɗanda ba za a rasa su ba a doron duniya suna riko da addini, suna yaƙi a kansa har tashin kiyama, kuma suna riko da gaskiya, sannan Allah yana ba su nasara. Mu'azi dan Jabal ya ce suna yankin Syria, yankin Sham, yankin kasa mai albarka. Haka Mu'awiya bin Abi Sufyan, shi ma da aka karanta masa wannan hadisin, sai ce haza malikun yazumu annahu sami'a Mu'azan yaqulu wa hum bishani, saboda Mu'awiya a can ya zauna. Wannan yana cikin dalilin da yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da aka samu mutum 55 waɗanda suka koma zama a yankin Syria zuwa yankin Filistin, abinda ya kama Jordan zuwa kasa mai tsarki Baitul Maqdis zuwa ainihin garin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya hijira ya koma. Domin ba garin kadai bane yake da albarka, kamar yadda muka karanta cikin waɗancan ayoyi, barakna haulahu, inji Allah tabaraka wa ta'ala, mun yi albarka a kewayensa
sannan an samu hadisan manzon Allah wadanda suka nuna ba ainihi baitul maqdis ne kadai ce da wannan albarkan ba, wato ya hada har da yankin Siriya da sauransu. Mutane 55 sahabban annabi wadanda suka koma zama a gurin, wanda zaka samu akwai Bilal ya hijira ya koma zama a wannan yanki, akwai Mu'az bin Jabal, akwai Shaddad bin Aws, Muawiyah bin Abi Sufyan, a can ya rasu Sauban مولى رسول الله، أقوي أبو أمامة الباهلي، أقوي واسلة بن الأفقع، أقوي إرباض بن سارية، أقوي أمر بن سلمة، أقوي النعمان بن بشير، أقوي أبو الدرداء. ذاك إرجع من يا بندك أنا صحابي، وتند سك شهر من ينصحابي، ذاك سامومتون 55 أنا الله يكرم ولا يفسو. أقوي حديث أبو أمامة يروي، وندينا صحيح مسلم. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huduba ga sahabbai a wannan lokaci da ya huduba, aka sani hudubarsa akan ad-dajjal ne, Allah ka mana sani da shi. Lokacin da annabi ya yi huduban nan, faqalat ummu sharik bintu abi al-akari, akwai wata sahabiya da ake kiranta ummu sharik bintu abi al-akar, sai ta ce ya rasulullah fa aina al-arabu yawma idhin, irin wannan bayani da kai mana game da ad-dajjal, to ina larabawa suke ne a wannan lokaci, ina larabawa? Sai manzo Allah ya ce hum yawma idhin qalilun, a lokacin da ad-dajjal zai bayyana larabawan kadan ne, wato saboda yawan auratayya har sun riga sun narke, amma waɗanda suka rage daga cikin larabawa kadan ne. Sai manzo Allah ya ce wa jullhum, kuma akasarin ma waɗanda suka rage din bi baitul maqdis, sun koma zama a baitul maqdis. Kaga maganar manzon Allah ta tabbata, saboda albarkan wannan kasar an waye gari, jama'ar sun bar Makka an bar Madina an koma can, saboda za a kai lokacin da Ka'abar gaba ɗaya za a rusa ta, wanda hadisi ya tabbata daga manzon Allah, sai an waye gari aikin hajjin an daina shi. Allah karka nuna mana wannan zamani. Manzon Allah ya ce wa imamuhum rajulun salihun, musulmai inda suka rage a yankin Siriya ne, suna yankin Baitul Maqdis, suna yankin Siriya, sai manzo Allah ya ce shugabansu mutumin kwarai ne, shine Mahdi. Fa bainama imamuhum qad taqaddama yusalli bihim as-subha, a lokacin da limamin su yake musu sallar asubahi, ana cikin sallar asubahi, sai manzo Allah ya ce izna zala alaihim Isa ibn Maryam as-subha, sai ga Allah ya saukar musu da annabi Isa dan Maryam, ana sallar asubahi zai sauko. Limamin dama ya karanta hadisin manzo Allah, annabi Isa zai taho ana sallar asubahi, wanda yazo cikin hadisai, kamar misali wannan hadisin riwaya ta Abu Umama al-Bahili, akwai kuma hadisin, akwai hadisin da aka samu wanda Jabir bin Abdullah ya kawo labari, yace fa yanzulu Isa ibn Maryam fa yaqulu amiruhum ta'ala salli lana, lokacin da annabi Isa ya sauko sai shugaba ya ce ka zo ka ba mu sallah, fa yaqulu, sai ya ce la inna ba'dakum ala ba'dil umara'u, ai ku mabiyan manzon Allah sashin ku shugabanni ne ga sashi, wata al'umma ba ta zama shugaba a kanku, takrimatallahi hadhihi al'umma, shine manzon Allah ya ce wannan daraja ce da Allah ya ma al'ummar annabi Muhammad. Amma a hadisin Abu Umama al-Bahili, manzon Allah ya ce a lokacin da annabi Isa ya sauko ana sallar asubahi, hatta wurin da annabi Isa zai sauko sai da manzon Allah ya faɗa, wallahi sai da annabi ya ayyana, kuma duk mutumin da ke da maskas ya san da wannan, ai riga an san ga ma wurin da ake harsashe manzon Allah ya yi bayani annabi Isa alaihi salam zai sauko. Lokacin da annabi Isa ya sauko, liman yana cikin sallar asubahi, a wannan riwaya kenan, hadisin yana sahihu Muslim, hadisin Jabir ma yana sahihu Muslim. Shi hadisin Jabir ya nuna cewar kafin a fara sallar ne, ko kuma ana cikin sallar da limamin ya ji saukar annabi Isa sai ya ce mar zo ka ba mu sallah, a wannan riwaya ko sai aka ce faraja zalika al-imamu yanqusu yamshi al-qahqara, sai wannan liman ya kama ja da baya da baya, saboda ya bar guri ga babban limami limami annabin Allah, li ya taqaddama Isa yusalli bin nasi, dan annabi Isa ya taho ya ba wa mutane sallah, amma fa yabau Isa ya dahu baina katifaihi, kaga ya gwada cewa annabi Isa zai sauko ma a kusa da liman ne ana sallar asubahi,
a masallaci ana sallar asubahi a kusa da lima, yana ganin ya sauka ba zai ji tsoro ya ruga a guje ba, saboda dama suna da ilimi, sun riga sun karanta, an riga an sani, lokaci kuma yayi. Saboda haka Annabi Isa yana sauka kawai sai liman ya ja da baya, amma shi Annabi Isa fa ya ba'u Isa ya dahu bai da katifai, sai Annabi Isa ya dora hannu a tsakanin kafadunsa ta baya, wato sai ya tura shi ya ce taqaddam fa sallim, ci gaba da ba mu sallah, fa innaha laka uqimat, don kai ne aka yi maka iqama, fa yusalli bihim imamuhu, sai wannan shugaban musulmai ya ba da sallah Annabi Isa yana cikin sahu. Wato wannan shi yasa malamai suka gano hikima, idan liman baya nan sai aka tada iqama, aka gama tada iqama kafin wanda aka sa ya ba da sallah ya yi kabbaran harama, sai ga liman ya zo, me ya kamata limamin ya yi? Liman sai ya shiga sahu, saboda an riga an yi ma wannan mutumin da ya tsaya a gaba an riga an masa iqama, domin hujjar da Annabi Isa ya ba ma wannan limamin kenan. Ya ce masa fa innaha laka uqimat, ai an yi maka iqamanta ne, ashe idan an riga an yi iqama ga wani mutum, to koda babban liman baya guri, idan dai an yi wani iqama in ya taho kare ja da baya. Saboda haka yasa lokacin da manzon Allah ya taho ya tarar da Sayyidina Abubakar yana limanci, Sayyidina Abubakar an yi ya ki bari sai da ya dawo baya, ya ki yarda ya limanci manzon Allah, amma bayan an gama sai da manzon Allah ya masa tsawa, sai da Annabi ya mai tambaya dan me kai haka. To me yasa wannan yanki ya samu albarka? Wannan shine babban abin da ya samu kai bayani mai tsantsawo akai. Kaga Allah tabaraka wataala yana saka ma waliyansa, Allah yana sa kanya ga duk wanda ya yi masa hidima. Annabi Ibrahim ya taimaka ma addinin Allah, sai Allah ya kai shi ƙasa ya mata albarka har tashin kiyama. Aka sanya ma yankin albarka har tashin kiyama, saboda wa? Saboda mutum ɗaya. To mu ci gaba. ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين. قصر دا النبي إبراهيم يفو ما الله يمتع البركة صبود إيمان نسا صبود أي كيش سنكم شيكنسا ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة مكي مسا كوتن يارا دا جتكينسا أفاي النبي إسحاق wa Yaqub, sannan Allah ya kara ma Annabi Ibrahim da jika nafilatan, Allah ya masa kari da jika, kuma dukkan su Allah ya sa suka zama annabawa, shine ma'anar wa kun waj'al wa kullan ja'alna salihin, kowannan su mun sanya ya zama mutumin kwarai. Babban mutumin kwarai shine Annabin Allah. So in ka duba kasar da Annabi Ibrahim ya tafi, Allah ya mata albarka, zuriyar safa Allah ya musu albarka, saboda me? Saboda biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wato shi Allah madaukaki in kai kaɗan sanya maka albarkan da ba wanda yake iya kimanta yawansa, Allah ka samu idonin ka. Me ne ne yace a gaba? Wa ta'ala ma huwa ayyam bazawadu bi amdina wa arhamna ila yawfi'il khairati wa ta'ala salati wa ta'ala to sada kuma albarka. Har yanzu dai wata falala da Allah ya yi ma Annabi Ibrahim, saboda kawai yayi masa hidima. Kun san akwai sura guda mai suna suratu Ibrahim, ai ko sai ka dubi wannan sura aya ta 39 zuwa 40, Annabi Ibrahim addu'a yayi, kaga Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi kasa, ya mata albarka, ya bashi zuriya, ya musu albarka. To a can kuma Annabi Ibrahim yayi addu'a, rabbi ja'alni muqimat salati, ya Allah ka sa in zama mai tsaida sallah. Annabi Ibrahim yana wannan addu'a, Allah ka sa in kasance mai tsaida sallah. Wa min zurriyati, zuriya ta dinnan daga cikin su a samu masu tsaida sallah. Rabbana wa taqabbal du'a, ya Allah ka karbi addu'ar mu. Kaga Annabi Ibrahim bai tsaya ba, addu'a kuma yake tayi. Addu'ar Annabi Ibrahim ba wai Allah ya bashi duniya bane. Galibin mu a yau in ka samu addu'ar da muke, ko dai a ba mu kuɗi ko matsayi ko wani abu, ko a ba wannan bane addu'ar Annabi Ibrahim. Addu'ar Annabi Ibrahim, Allah ka sa in zama mai tsaida sallah, zuriya ta Allah ka shirye su. Kuma a hakan ma ya naci, rabbana wa taqabbal du'a, ya Allah ka amshi addu'ar mu.
To Allah ya karba addu'an Annabi Ibrahim kenan muke karantawa a suratul anbiya aya ta 73. Sai Allah yace waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina. Mun sanya zuriyar Annabi Ibrahim sun zama shugabanni. Idan aka ce an sa ka zama shugaba, ka zama abin koyi. Saboda haka yasa yau duk wanda zai bada misali da mutumin kware dole ya fara da Annabi Ibrahim alaihi salam. Kaga kenan Allah ya amshi addu'ar da Annabi Ibrahim yayi. Allah ka sa mu zama wato in ka sanya ni in zama mai tsayi da sallah zuriyata ma haka. Allah ka amshi addu'ata. Sai Allah ya ce ya haduna bi amrina, duk abin da za su yi suna neman tabbata ne akan shiriyar umurninmu. Wato Annabi Ibrahim zuwa ga ƴaƴansa ba su da wani zaɓi sai abin da Allah ya zaɓa musu. Shine ya haduna bi amrina wa auhayna ilayhim fi ilal khayrati, muka yi musu wahayi na aikata alkhairi. Wato zuriyar Annabi Ibrahim mutane ne masu aikata alkhairi, ba masharranta bane. Su mutane ne waɗanda kokarin su kullun shine ya za a yi a tabbatar da alheri a duniya. Wa iqamat salati, da tsayi da sallah. Wa ita'az zakati, da bada zakka. Wa kanu lana abidina, kuma sun kasance masu bauta gare mu. Wannan shaida ce ta ikhlas. Wallahi wannan ita ce shaida mafi ƙarfi na ikhlasi. Allah ya ce wa kanu lana abidina, sun kasance masu bauta gare mu. Saboda da yawa yanzu in ka samu mutum yana sallah ba Allah yake bauta ba, zuciyarsa tana wani guri, koko idan yayi ibadar ma akwai wata manufa. Amma ka ji abin da Allah ya faɗa, ya ce wa kanu lana abidina, sun kasance masu bauta gare mu. Allah ya tabbatar da ibadar Annabi Ibrahim da zuriyarsa ibada ce mai ikhlasi. Wato wannan aya tana cikin dalilai da suka sa malamai suka ce duka annabawan Allah sun yi sallah. Duk annabawa sun yi sallah, kuma sallar sun ma tsare ta. Amma duk da haka abin da ya kamata mu sani shine babu wanda zai gaya maka ga irin siffan sallar annabawa. Babu. Yaya Annabi Adam ya yi sallar shi, yaya Annabi Nuhu, yaya Annabi Idris, yaya Allah. Allah bai mana bayani ba ala tafsir. Wannan shine abin da bin Baz ya faɗa, Allah ya masa rahama, a littafin Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi, wanda yana mujallal na 29 shafin 238. La shakka duka annabawan Allah sun yi sallah, amma yaya suka yi sallar Allah bai gaya mana ba. Allah ya koya mana sallar annabinmu ne, wanda aka turo mana shine Annabi Muhammad, shine wanda Allah zai mana tambaya a kansa. Saboda haka shi ne kadai aka ce ga yanda yake sallar magariba, sallar isha'i, asubahi, azhar, la'asar, ga yanda yake sallar juma'a, ga yanda yake sallar qiyamul layli da sauransu. Saboda shi ne abin koyi gare mu. Amma su din ba abin koyi ne gare mu, sai dai koyin da Allah ya ce mu yi da su jumlatan akan ibadan ne, da kuma halayensu wanda Allah ya dunkula ya sanya a cikin wannan aya ta 73. Kaga ya ce ummatun yahduna bi amrillah, mutane ne waɗanda umarnin Allah shi ne jagoransu. Umarnin Allah shi ne jagoransu. Ya za a yi umarnin Allah ya zama jagoranka? Wato duk abin da za a yi ka nemi sanin hukuncin Allah. Duk abin da za ka yi, sana'a ce, aiki za ka yi, tafiya ce, mu'amala ce, duk abin da za ka yi ka nemi sanin hukuncin Allah. To in ka yi haka, ka yi koyi da Annabi Ibrahim alaihi salam da waɗancan annabawa. Sannan kuma ya zauka zama mutumin alkhairi, mutum ne mai kokarin yin alkhairi. Saboda wannan ita ce ɗabi'ar annabawa, ka ringa duk abin da aka ce maka alkhairi ne ka zabura a wajen aikata shi, don baka san menene aikinka na ƙarshe a rayuwarka ba. Shine abin da Allah yake nufi da cewa auhayna ilayhim fi'lal khairati, duk abin da ya zama alkhairi ne to ba sa zama a baya. Idan aka ce maka azumi ya tsaya, alkhairi ne mutum ya ci, yadda masu azumi ifaru sa'im ka shirya abinci saboda mai azumi ya ci, yana da lada mai yawa, tunda za a baka lada kwatankwacin azuminsa. To idan annabawa ne da zuriyar Annabi Ibrahim, in sun ji wannan to ba sa barin komai a asusunsu, kashewa suke gaba ɗaya saboda aikin alkhairi ɗin. Amma mu a yanzu ba ma duka aka ce mu kashe ba, za ka ga ina ko da kunu ne kwano guda ka hidda shi ya zama wani talaka zai ci, ya zama babban aiki, kana duba a rumbu ka mai saura. Yanzu idan an ce za a ɗabi gero na a yi kunu, to ai zai ƙare nan da kwana 10.
baka tuna Allah da ya baka da zai sake baka shi Allah bai karewa yana nan Allah ba shi da ranar da za a ce ba babu shi Allah ya sa mu koyi da su saboda haka Allah ya gaya mana wurare da dama kamar misali a suratul mumtahina kad kanat lakum uswatun hasanatun fi ibrahima wal ladina ma'ahu game da annabi ibrahim da wadanda suke tare da shi hakika kikkiawan abun koyi ya tabbata gare ku wato idan kun bibi tarihin annabi ibrahim da sauran annabawa wannan akwai abin koyi wallahi in ka bibi suratul anbiya wannan sura ta ishe mu mu tsara rayuwar mu a bisa tsari na annabawan Allah tabaraka wa ta'ala saboda Allah ya gama komai cikin wannan aya a wata ayar kuma misali suratul an'am aya ta 90 lokacin da Allah ya koro sunayen zuriyar annabi Ibrahim annabawa sai ya ce ulaika allazina hadallahu fabihudahu muqtadi shi kansa annabi Allah yake gaya masa yace kaga waɗanda muka kirga din nan dukkan su Allah ya shirye da su saboda ka kai ma kai koyi da shiryar su da wa'aki da shi kansa manzon Allah idan aka kira annabi mu ake wa ishara an sani manzon Allah ba zai saba tafarkin su ba amma kuma Allah yake fabi huda muqtadi shiryar annabawan nan kai kokari kai koyi da su Allah ya sa mu iya me aya ta gaba ta ce ولذل عرض على فرد لكم كان صعبا لقضائم إن لهم كانوا قوة يرفع بقيم ولوطا آتيناه حكما وعلما شيما أن نبي لوط دا أكي هجران دا شي كاكي wannan shi yasa ake cewa in dai ka kusanci waliyin Allah to ba za ka tabe ba duk wanda ya kusanci wanda annabi ya ba mu misali da shi ko yayi misali da zama da mai saida turare ai ko bai san maka ba za ka ji kamshi to annabi Ibrahim alaihi salam annabi Lutu yana tare da shi shi kansa annabi Lutu karkashin albarkar da annabi Ibrahim ya samu shi ma sai Allah ya bashi nashi sai gashi ya zama cikin manzannin Allah shine Allah ya ce atainahu hukman wa ilma mun bashi hukunci mun bashi ilimi wanda jainahu min alqaryati allati kanat ta'malu khaba'ith mun tsiratar da shi daga alqaryar da take aikata kazamin aiki mutanen da suke aikata riwadi Allah ya kare mu innahum kanu qauma sau'in fasiqin Allah ya ce sun kasance mutanen banza ne fasikai وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين وأدخلناه في رحمتنا شيما النبي لوط سبود يا بركة صدون الله وشيما من شجر دشي رحمه إنه من الصالحين ينا تكيم مثلا قري saboda ka kaga annabi lu yana cikin annabawa yana cikin manzannin Allah yana cikin bayin Allah na kwarai manyan waliyan Allah ne Allah ya ce gaba wa ruha min zalada bi qawl fad sadala lahu falad zala wa ahlahu min al-sarq azim to sai Allah ya koma da tarihin baya can don ana magana akan annabi Ibrahim shi annabi Ibrahim ya zo ne a bayan annabi Nuhu alaihi salam annabi Nuhu shine manzo na farko shine manzo na farko tun daga kan annabi Adam alayhi salam har zuwa zamanin annabi Nuhu babu manzo da Allah ya aiko sai dai annabawa kamar su annabi Idris da sauransu shi Nuhu shi yasa da Allah zai bada labarin annabi Nuhu sai yace min qablu wato tun gabanin annabi Ibrahim alayhi salam wa nuhan izna da lokacin da annabi Nuhu ya kira Allah ya roki Allah wannan shike nuna maka cewa duk annabawa in sun roki Allah Allah ya karba me yasa saboda sun bi Allah sun ji tsoron Allah sun mar biyayya da sun roke shi sai Allah ya karba Nuhu ya kira mu min qablu tun kafin zamanin annabi Ibrahim alaihi salam Allah madaukaki yace fa najjaynahu sai muka amsa masa kiran shi wa ahlahu da kuma iyalinsa fanajjaynahu muka tseratar da shi mun amsa addu'an shi muka tseratar da shi wa ahlahu da kuma iyalansa
kunga annabi Nuhu yayi addu'a Allah ya karba addu'an sa ya bashi tsira da iyalansa min al-karb al-azim daga wani babban wato bakin ciki babban damuwa da aka yi a duniya wanda ba damuwar da ta kai ta ita ce damuwar da ta samu duniya a lokacin annabi Nuhu alaihi salam shi sa Allah ya kira ta al-karb al-azim babban damuwa a ce maka duniya ta ruwa ya mamaye ta baki dayanta ka san ba damuwar da ta wuce wannan duk bala'in da duniya ke gani bai ga kamar wannan ba sai dai ka ji an ce an yi ambaliyar ruwa a wani yanki banda wani yanki amma zamanin annabi Nuhu ba doron kasa gaba ɗaya ruwa ya mamaye shi wanda alqur'ani ya tabbatar mana da kuma hadisan manzon Allah wannan shine al-karbul azim amma sai gashi Allah ya tseratar da su daga wannan babban damuwa wanda ya nuna maka cewa babu wata damuwa da tafi karfin Allah ya tseratar da bawa sannan fassara ta biyu da babban damuwa ita ce damuwar da ta samu annabi Nuhu domin duk wani annabin da ka sani wahalar da ya sha tana wato tana ƙasa da wahalar annabi Nuhu alaihi salam in kai la'akari da daɗewar da annabi Nuhu yayi inda Allah ya faɗa mana saboda mu gane damuwar annabi Nuhu tana da girma labisa fihim alfa sanatin illa 50 ama haka Allah ya ce annabi Nuhu ya zauna cikin jama'arsa yana wa'azi shekara 1050 shekara 1050 yana wa'azi ba su karba ba kaga ba damuwar da ta kai irin ta annabi Nuhu kuma wannan ba wai an zauna haka bane da ma a ce zaka yi wa'azin ba a karba ba da sauki sai an cutar da annabi Ibrahim annabi Nuhu a wulakanta shi a mar azaba kaga ashe damuwar da ta samu annabi Nuhu ita ce damuwa mafi girma damuwar da ta samu duniya a zamanin annabi Nuhu ita ce damuwa mafi girma amma duk da haka Allah ya tseratar da su wanda ya nuna cewar shi Allah ne amsa addu'ar bayinsa ne ne Allah madaukake ya ce wa nasarnahu min al-qawm alladhina kazzabu bi ayatina إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين الله سبحانه وتعالى يجي ونصرناه من بام النبي نوه نصرا من القوم الذين كذبوا بآياتنا من باش نصرا أقوم متى نندسكي تقرية آيوهم إنهم كانوا قوم سوء لليسون كفن شي متى ننبنزا فأغرقناهم دون هكا مكا نصد دا سو أجمعين باكي دا ينسو أجكين كوجي الله يا نصد دا كافر ريقا بعد واتو يا أمشاء دعا النبي نوح عليه السلام نما دي الله يتيق بدا بعد لبارن النبا وادن سيتي وتعرون رسول إيمان إذ يحب معهم في الحرب إذ مبشر فيه ظلم القوم to sai Allah madaukaki ya sauko kuma ta wajen misali aka sauko a tarihi aka dawo zamanin annabi Dawud da kuma annabi Sulaiman annabi Dawud shine mahaifin annabi Sulaiman alaihi salam zamanin su ya zo ne bayan zamanin annabi Musa alaihi salam dan shi annabi Musa alaihi salam shine wanda ya tsayar da banu Isra'ila daga wato wannan azaba ta Fir'auna ya ketara da su kogin Nil to bayan sun taho sun dawo ƙasa mai albarka ƙasar Philippines a wannan lokaci wato shine Allah tabaraka ta'ala ya dinga turo manzanni ga banu Isra'ila cikin waɗannan manzanni da aka turo akwai annabi Dawud da kuma annabi Sulaiman to Allah ya bada misali game da wani abin da ya auku zamanin annabi Dawud yace idh yahkumani fil harz lokacin da suke hukunci game da rigimar da ta shafi gona rigima ce ta shafi shuka idh nafasha fihi ganamul qaumi lokacin da awakai na wasu mutane suka fada gonar wasu sun aka samu jayayya a tsakanin masu awakan da kuma masu gonan sai Allah madaukake ya ce wa kunna li hukmihim shahidin mun kasance masu shaida game da hukuncin da annabi Dawud da kuma annabi Sulaiman suka yi akan wannan rigima ta tsakanin makiyaya da manoma in ka dubi tafsirin Ibn Ashur kusan duka littafan tafsiri sun tabbatar da wannan wato an samu husuma zamanin annabi Dawud lokacin annabi Dawud shine yake shugabantar banu Isra'il yana annabin Allah misali Ibn Ashur a littafin At-Tahrir wa At-Tanwir juz'i na 18 shafin 115 ya ce wa khulasatuha yanda labarin ya zo a takaice
inna dawuda jalasa lil qada'i bainan nas. Akwai ranar da annabi dawuda ya fito ya zauna saboda alƙalanci ga mutane, saboda annabi dawuda shugaba ne, yana raba gardama tsakanin mutane. Wa kana ibnu Sulaiman hina idhin yafi'an yaron sa, annabi Sulaiman a wannan lokaci dan karami ne, saboda haka baya zama a majalisin baban. Fa kana yajlisu kharija babi baitil qada'i, saboda haka shi annabi Sulaiman yana zama ne ta can waje da ainihin wato afadar da ake alƙalanci, yana can yana wasa a bin shi. Fakta sama ila Dawud rajulan, ana nan wata rana sai ga wasu mutane guda biyu sun taho ga annabi Dawud alaihi salam. Ahaduhuma amilun fi harsin, ɗaya daga cikin waɗannan mutane wato aikinsa shine yana wato yana ƙodago ne, yana wa mutane hidima, gona ce ta jama'a yake musu aiki, shi harsin li jama'a ce. Kamar misali mutum yana da gona ya ɗauka ya ba ma wani akan ya kula mar da wannan gona, to akwai gona da wasu mutane suka haɗa kai suka yi ta, sai zamanto an samu wani wanda ke kulawa da wannan gonan. Fi zar'in aw karmin, in ma shuka ce ko itatuwa, amma dai gona ne, kamar yadda Allah ya faɗa fil harsi. Idan aka ce alharsi ana nufin abin da ya toho, tana yiwuwa shuka ne, tana yiwuwa 'ya'yan itatuwa ne. Wal akharu ra'i ganamin li jama'atin, sai ga wani mutum shi kuma ya haɗa awakai na mutane da yawa, ya haɗa su a garke guda yana musu kiwo ana biyan shi. Fa dakalatil ganamul harsa laylan, sai waɗannan awakai sai suka faɗa wannan gonar cikin dare. Fa afsadin ma fihi, suka lalata duk abin da ke cikin gona, gaba ɗaya amfanin gonan wato awakan nan sun ɓata shi. Saboda haka washe gari sai mai shi wannan labura da ke kulawa da gonar mutanen ya taho ga annabi Dawud alaihi salam ya kawo ƙara, tunda an samu wanda ya aikata wannan laifin, shi wanda ke da awakai ɗin, wanda ke kiwon awakan. Wato dukkansu dai babu mai gonar a ciki, dukkansu laburori ne. Shi wannan labura ne yake kulawa da gonar wasu, wancan labura ne yake kulawa da awakan wasu. Faqada Dawud an tu'ta al-ganamu li ashabi al-harsi, saboda haka sai annabi Dawud da ya ji karar su, sai ya ce to a karbi awakai a bawa masu gona. Shikenan magana ta gani. To mutum yana da awakai, ya shi ya fada gonar wani, ya masa barna gonar gaba ɗaya, ba sauran abin da ya rage. Sha annabi Dawud ya ce a shikenan, tunda ka mai barna gaba ɗaya, kai ma sai ka kawo awakan naka duka sai ka bashi. Kaga asarar ta koma kan mai awakai kenan. Wannan shine hukuncin da annabi Dawud ya yi. Iz kana samadu tilka al-ganami yusawi samana ma talifa min zalika al-harsi, saboda an kimanta sai aka ga yawan awakan ya zo daidai da yawan amfanin gonar. Kaga shikenan ya zama tare da za a yi sai a karbi gonar kawai, ai a karbi awakan kawai. Falamma hakama bi zalika wa kharaja al-khasman, annabi Dawud ya gama hukunci, masu jayayya sun fita daga kotu. To ɗaya daga cikinsu sai ya zo ya gaya ma annabi Sulaiman, annabi Sulaiman yana waje yana wasansa, sai ga sun rubucewa ya aka yi, sai ce ga hukuncin da baba ya yi, babanka ya ce mai awakai garken gaba ɗaya ya ba da awakansa mai gona. Sai shi annabi Sulaiman ya ce laukuntu ana kawbiyan da ni ne alƙali, la hakamtu bi ghairi hadha, da ba wannan hukuncin zan yi ba. To ka san idan aka ce an gama hukunci kuma ga dan alƙali ya yi korafi, za a zabura a koma dan ko za a samu sauki wajen alƙali. Wuf aka koma gurin annabi Dawud, sai annabi Dawud ya ce a kawo annabi Sulaiman a kira shi. Da aka kira annabi Sulaiman ya shigo fadar wajen alƙalancin, sai ce bi ma za kunta takubi, na ji abin da ka faɗa. To kai wani hukunci za ka yi tunda ka ji irin hukuncin da nai? Ni na ce mai awakai ya kawo awakansa gaba ɗaya ba wa mai gona, kai naka hukunci ya yake? Sai shi annabi Sulaiman ya ce inni ra'aytu ma huwa arfaqu bil jami', ni ra'ayina ta inda ya bambanta da naka, ra'ayina shine kowane gefe ya samu sauki, maimakon gefe ɗaya ya samu sauki, gefe ɗaya ya samu tsanani. Sai baban ya ce wa ma huwa, to ga yamin yadda za a yi hakan ya samu. Sai ya ce an yi akuza ashabul ganamil harsa, to yanzu tunda masu awakai sun fada gonar wasu sun musu ta'adi gaba daya,
sai su kawo awakan su bawo masu gonan yaqumu alaiha amiduhum wa yusluhu aman kamilan su kawo awakan su bawo masu gona su su karbi gonan su yi ta gyara ta tsawon shekara guda hatta ya uda kama kana wa yurdahu ila asabihi idan ruwa ya sauka su taho su nemo iri ayi shuka ayi huda ayi girbi ai komai sai abu ya kai girbi kai ya nuna sosai sannan sai a kira masu gona a ce to ga gonan ku to dama kuma kafin nan kaga masu awakai sun bada awakan su ga masu gona ya akhudha ashabul harsil ganam masu gona sun karba awakai tunda su aka yi barna da suka karba awakan to sallam lira'ihim fayantafi'u min albaniha saboda haka tsawon lokacin nan kafin a gama noma musu gonan su da aka musu barna awakai dai suna hannun su saboda haka nonon akuyan abincin su ne gashin akuyan za a cire su sayar su yi amfani da shi wa nafliha idan awakan nan sun haihu nasu ne fi hadhihi mudda duk akuyar da ta haihu to dan nasu ne amma dai adadin awakan suna nan ba abin da zai rage saboda haka ranar da aka dawo musu da gona sai kuma su waɗannan masu awakai su maida awakan yanda suka karba amma da nonon da gashin da suka cire da ƴaƴan waɗannan duk amfanin su ne saboda a hannun su aka samu bisa ɗawainiyar su kuma su za su ci gaba da kulawa da waɗannan dabbobin in ka lura a nan kowane gefe ya amfana fa'idha kamala al-harsu wa ada ila halihi al-awwali sarafa ila kulli fariqin ma kana lahu lokacin da shekara ta cika masu gona amfanin da suka noma yayi kyau saboda haka sai su dauko gona su kawo ta ga masu gonar makiyaya kai su dauki wannan gona su dawo da ita ga masu gona waɗannan kuma su dauki dabbobin su ba wa masu dabbobi wato annabi Sulaiman yana gama faɗa sai annabi Dawud ya ce wufikta ya bunayya Allah ya datar da kai ya kai ɗana wato Allah ya datar da kai da hukunci mafi zama maslaha wato akan hukuncin da shi yi waka babai da kuma bizalika sai ce to wancan hukunci an soke wannan shine sabo da za a tabbatar a yanzu alkali sai ya tambaye kenan kuma lokacin da annabi Sulaiman ya yi wannan hukuncin shekararsa 11 in ka dubi tafsirin kashaf na Imam Zamakhshari haka ma in ka dubi tafsirin Ibn Kathir na waɗannan ayoyi guda biyu da muke karantawa to amma duk da wannan hukunci da Allah ya kawo na labarin annabi Dawud da annabi Sulaiman baya nuna cewar hukuncin annabi Sulaiman kuskure ne a babu kuskure saboda haka yasa Allah tabaraka wata'ala ya ce a gaba ne ai annabi Dawud me yace a gaba lokacin da Allah tabaraka wata'ala ya faɗi haka wa Dawud wa Sulaiman id yahkumani fil harsi id nafashat fihi ganamul qaumi wa kunna li hukmihim shahidin me aka ce fafaha sulaiman wa kunna ma'a hukman wa 'ilma وصبرنا مع دارون الجوار نسبح ذوى الطير وكنا بكل شيء عالمين. وهكذا في الله يقول ففهمناها سليمان من فهم تردى من بعد فهمتها ما في كو نوى ان المسألة نوى ان الكارد اكا كاو واي اكا باو فهمتها ما في كو الله يقول ان سليمان عليه السلام wato kaga wannan ya tabbatar maka Allah yana iya ba mu da fahimta fiye da babansa gashi ne dukkan su manzannin Allah ne sai Allah ya ce wa kullan ataina hukman wa ilma kowannan su mun bashi hukunci da ilimi wannan shi ya nuna cewa hukuncin da annabi Dawud yayi babu kuskure amma hukuncin annabi Sulaiman shi yafi zama daidai me yasa hukuncin annabi Sulaiman yafi zama daidai saboda hukuncin annabi Sulaiman maslaha ce wato me ake nufi da maslaha ana nufin sulhu shi annabi Sulaiman yayi sulhu ne tsakanin su shi annabi Dawud yayi hukunci ne na ƙara a tsakanin su wancan yayi zalunci kuma dama kaga hukuncin da za a yi kenan a karbi hakki a maida shi ga mai abin nan amma shi annabi Sulaiman sai yayi amfani da fahimtar sa akan sulhu tsakanin makiyaya da manoma yafi a ce an yi hukunci a tsakanin su saboda ba sa rabuwa
fasa rabuwa in ma sun rabu wannan damina ba zai za a rubo saboda haka yasa a rika a yi kokarin koda alkali zai hukunci tsakanin makiyaya da manoma fahimta mafi kyau ita ce ta Annabi Sulaiman wayo hukuncin da zaka yi ya zama ka zama mai sulhuntawa dan in ka dubi yanda labarin ya taho Allah ya nuna cewa ba da gangan bane awakan suka fada wato ba mai kiwon bane ya tura awakan shi Allah tabaraka wa ta'ala yace idna fashat fihi ganamul qaumi awakan mutane suka fada ciki dakalat layla awakai ne suka fada cikin gonar da daddare tana yiwa ba mai kiwon bane ya kai su ala kulli halin zai iya faruwa haka saboda haka yasa sulhun da tsakanin shi shi bida cewa akwai hadisin da yazo cikin sahih bukhari wanda hadisin abu huraira yana bayani game da wata kissa da ta faru labarin abin da ya faru zamanin Annabi Sulaiman da kuma Annabi Dawud alaihi salam wato mata ne guda biyu kana imra'atan wanda Annabi ya bada labari sallallahu alaihi wasallam da hadisin yana riwaya ta Abu Huraira yana sahih Bukhari yana sahih Muslim yana kitabul fara'id babu izadda'at almar'atu ibnan sahih Muslim kitabul aqdiya babu bayani ikhtilaf almujtahidain hadisi ne mutafaqun alayhi wasu mata biyu suka yi jayayya game da dan su wato mata biyu ne kowacce tana da da kowacce tana da da tana shayar da shi ja'a az-zibu sai ga kirkici ya taho fa zahaba bibni ihdahuma ya tafi da dayan daya da wato yaron daya daga cikin mata biyu da dabban daji ita ce ake kira az-zibu tana iya daukan kirkici kura ne menene dukan su to kura misali ta zo sai ta dauki jinjiri guda ta tafi da shi fa qalat li sahibatiha inna ma zahaba bibniki sai daya daga cikin matan tace ai kuran nan ya dauke danki ne ba nawa ba fa qalat ukhra dayan kuma tace inna ma zahaba bibniki kuran ya dauke danki ne ba nawa ba ne kaga gardama sai ta kaure to saboda haka sai aka tashi aka zo ga Annabi Dawud alaihi salam fa tahakama ila Dawud sun zo ga Annabi Dawud faka babihi al-kubra da suka zo ga Annabi Dawud sai Annabi Dawud ya ce babban matar matar da tafi yawan shekaru dan ta ne kuma ta min daga kotu ya gama hukunci fa kharaja ta sun fito daga kotu sai ga Annabi Sulaiman shi kuma yana wasan sa kharaja ta ala Sulaiman bin Dawud alaihi assalam suka bashi labari ai kaji ga abin da ya faru tsakanin mu ni ina da ɗa wannan matar ita ma tana da ɗa sai ga kura ya zo ya ɗauki ɗan yaro ɗaya to sai muke jayayya akan ɗan waye aka ɗauke tana yiwa kuma sabon haihuwa ne saboda haka ba su ma iya bambanta jariran ba wallahu a'lam tunda babu tafsiri akan yanda abin ya faru to sai Annabi Dawud ya hukunta cewa matar da tafi girma ita za ta ɗauki yaron sai Annabi Sulaiman ya ce sai tunda kun ga mun ba za ku wuce ba sai ce to Allah ku miko min wuka a shukuhu bainahuma ina ɗaya yaron da ya rabu gashi ne ce ba ni shi zan tsaga shi kaga in na tsaga biyu sai in baki rabi in ba ɗaya rabi ko wai shi yasa to kuma yayi zabu da gaske yake ko kaga an dan san dan alkali ne dan mai mulki an san zai iya aikatawa fa qalat subra nan take sai ita karamar ta ce la taf'al yarhamukallahu karfe haka Allah ya maka rahama huwa ibnu hanai dan ta ne dama jayayya nake kawai ina abin nan amma na yadda dan ta ne fa kaza bihi da subra yace kin yadda dan ta ne ce to dan ki nake kuma saboda ke kika ji tausayin yaro wato wanda ya nuna maka uwa tana tausayin kowane yaro amma dan ta fa ta fi tausaya mu dan ta akan kowane yaro to tunda har ta ji tausayi kada a yanka wannan yaro ya gode cewa dan ta ne saboda shi yasa ta ce ah karkai haka dan ta ne wato ni nake jayayya da ita sai shi Annabi Sulaiman ya gane akan cewa wato wanda take tausayin ita ce uwar yaron malamai suna kiran wannan da suna al-hukmu bil istidlali alqalai suna amfani da wannan hanya ta gano gaskiyan da ta buya wato za a matsa da ma da hikima za a iya saƙulo gaskiya tsakanin masu gardama wato da wannan hikiman ne shi Annabi Sulaiman ya amfani ya zakulo wannan gardama din to amma wannan bai shafi wancan fassara da muka yi ba ita wancan fassara din da Annabi Sulaiman ya wato fahimtar Annabi Sulaiman ita ce tafi dacewa kamar yadda Allah tabaraka wataala ya faɗa saboda zama sulhu wanda shine abin da malaman sunna da yawa suka dauka
kamar Ibn Taymiyyah wanda ya kawo maganar Iftida'us Sirat al-Mustaqim inda yake magana akan ikhtilafut tanawwu' sabani iri biyu ne akwai sabani wanda na gardama akwai sabani wanda sulhu yana iya maganinsa wanda anan shi Annabi Sulaiman ko da aka ce hukuncin sa ya bambanta da na baban shi duk hukuncin su daidai ne wato ikhtilafut tanawwu' ne shi hukuncin da baban yayi ya dace da shari'a wannan hukuncin shine ma yafi dacewa da sunnar manzon Allah hukuncin Annabi Dawud alaihi salam duk da cewa shi ma manzon Allah in ka duba littafin fiqh zaka ga akwai hukuncin da yake da suka dace da irin na Annabi Sulaiman alaihi salam to Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewa ya bada fahimtar wannan hukunci ga yaron shine Annabi Sulaiman wa kullan atainahu hukman wa ilma kowannan su mun bashi hukunci da ilimi sai Allah madaukaki yace wa sakharna ma'a Dawud al-jibala mun hore duwatsu ga Annabi Dawud alaihi salam yusabbihuna wa tayra duwatsu suna tasbihi duwatsu suna zikirin Allah da kuma tsuntsaye wa kunna fa'ilina mun kasance masu aikata haka wato Allah yana tabbatar da yayi hakan kar ma kai musu saboda a yanzu idan aka ce maka dutse yana zikiri a yanzu akwai mutanen da za su kare ta a ce maka ga dutse yayi zikiri a ce kai na a gaskiya bane za a yi dutse yayi zikiri dutse mutum ne yana da baki ne hatta cikin musulmai akwai wanda sai ya tantama akai to Allah da ya faɗi haka ya san akwai wanda za su iya ƙaryatawa shi yasa Allah ya ce wa kunna fa'ilina dan ya tabbatar maka abin nan fa ya auku duwatsu a zamanin Annabi Dawud suna zikirin Allah kuma bisa umarnin Allah tabaraka wa ta'ala wato Allah ne ya mutsuntsaye umarni yayi ma duwatsu umarni an tu'awwiba fi tasbihi tu wa turji'ahu ma'a Dawud alaihi salam ai ka san idan gari ya waye akwai zikiri da ya kamata musulmi yayi bayan sallar asubahi zuwa fitowar rana Annabi Dawud yana zikirin Allah tabaraka wa ta'ala to Allah tabaraka wa ta'ala saboda daraja Annabi Dawud karama gare shi sai yayi umarni ga duwatsu da tsuntsaye duk sa'ilin da Annabi Dawud zai zikirin Allah ya zamanto duwatsu su ma ana jin nasu zikirin da tsuntsaye sai ya zamanto a lokaci guda duk ana ji wannan ya faɗa a wurare daban-daban kamar misali suratu Saba'i aya ta 10 walaqad atayna Dawuda minna fadla ai anan ba cewa yayi ya jibalu haka Allah yake ko ya ku duwatsu awwibi ma'ahu kaga inda umarni yazo ya ku duwatsu ku rika komawa tare da Annabi Dawuda wa tsaira da tuntsaye ku rika komawa kuna zikirin Allah tabaraka ta'ala a suratu Sad aya ta 18 Allah madaukake yace inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihna bil ashi wal ishraqi da safi kafin rana ta kullo a daidai wannan lokaci Annabi Dawud da duwatsu da tsuntsaye dukkan ajin zikirin su wa tayra mahshura tsuntsaye Allah ya tara su kullun lahu awwab kowanne yana komawa ga Annabi Dawud alaihi salam bisa umarnin Allah a suratul naml aya ta 16 wa warisa Sulaiman Dawuda wa qala ya ayyuha an-nasu ullimna mantiqat tayri kaga Annabi Sulaiman sai da ya fada yace ya ku mutane da ni da babana Dawud alaihi salam Allah Annabi Sulaiman yace Allah ya sanar da mu muna jin maganar tsuntsaye yanzu kaga kai baka iya ce eh kuma kowanne tsuntsu da kake gani wallahi da harshen sa yanda ka san mutane wannan ga yaran shi wancan ga yaran shi haka tsuntsaye suke kowannen su da irin yadda yake magana shine Annabi Sulaiman yake gaya wa mutane ya ayyuhan nasu ullimna mantiqat tayri wa utina min kulli shay'in inna hadha la huwa al-fadl al-mubin lalle wannan Allah ce mai mabayyana ya nan ma Allah madaukaki bai gama gaya mana wato ni'imar da ya ma Annabi Dawud ba yace mai a gaba wa sakharna ma'a Dawud al-jibala yusabbihna wa tayra وكل فاعل وعلم له صنعة نبوك لكم ليحسبكم من بعثكم فهل أنتم شاكرون وعلمناه صنعة لبوس لكم
Allah ya ce mun koya ma annabi Dawuda yanda zai kera tufafi gare ku. Annabi Dawud shi ya fara kera tufafin sulke wanda ake sawa rigan karfe tun da aka je yaki. Shekaru dubun dubata da shi ake samu kariya a filin yaki. Annabi Dawud shi ya fara wannan min ba'awa laitu husinakum min ba'atikum saboda su kare ku wato daga yaki-yaki da kuke yi tsakanin juna. Allah shi ya koyar da shi. Wato duk ilimin da ka gani a duniya Allah ke saukar da shi. Imma Allah ya saukar da wannan ilimi ya yi ilhamansa ga bayinsa na kwarai ko ya yi ilhamansa ga bayinsa na banza kafirai. Saboda wannan kyauta ce ta Allah. Don haka Allah yakan yi ilhama hatta ga kafiri. Allah yana saukar da ilimi ga masana sai ka samu masanan nan kuma kafirai ne. Allah ya ba su wannan ilimi, ilhama ce. To Allah shi ya saukar da ilhamar yadda za a yi sulke. Yanda za a kere rigan karfe idan za a tafi yaki a sa saboda mutum ya rage wato suka da sara da zai samu a lokacin da ake gurza yaki. Allah yake fa hal antum shakirun shin kun zama su godiya. Allah yake tambayin kun ma gode din saboda in Allah bai saukar da ilimin ba da dan adam ba shi da wannan ilimi. Ai an baka misali da wasu halittu, misali ka dubi biri. In ka dubi biri ta tsarin halittarsa da mutum sai ka ce kusan daya ne. Har ma kafirai suna ganin ai biri da mutum ɗaya ne. A musulunci ko ba ɗaya ba ne. Biri dabba ce. Mutum kuwa ya samu daraja ta wajen halittarsa. So amma abinda ya sa Allah ya baka misali ka gane ilimi kyauta ce. Ga biri dai halittarka da tashi iri ɗaya ce. Amma biri bai da ilimi. Saboda haka bai iya canza rayuwarshi yanda ka san shi ba har haka yake ba da. Amma ɗan adam fa. Hatta kasan nan da take bare ba haka take abana ba. Zaka samu kowace shekara ci gaba ake samu a duniya. Wannan ci gaban Allah ya fito da shi ta gabas, wannan ci gaban ya fito da shi ta yamma, wani ta kudu, wani ta arewa. Allah da yake ta saukarwa ba wai dabaran mu bace. Inda dabaran mu ce ya aka yi miri bai canza tsarin shi ba zuwa yau. Kashe kaga ba dabaran halitta bace. Baiwa ce ilhama ne daga Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka duk sa'ilin da kaga wata karama ta Allah duk sa'ilin da aka samu wani taimako kayi kokari ka ce Allah mun gode. Wayan nan da muke amfani da ita da shekara 20 da ya wuce babu ita. Ba ka sanin me ke faruwa a wani gari da ke kilomita 50 sai ka je. Sai dai kuma idan akwai tangaraho an buga ko irin telefon din nan na da. To in ba haka ba za ka sani ba, amma yanzu abinda ake a ƙarshen duniya sai ka gani. To duk wannan sai dai mu yi ta amfani da shi daidai rana ɗaya baka taɓa sujuda ka ce Allah na gode ba. Sai dai gani ma muke yi ai duniyar ce ake ta morewa illa iyaka. A ce ma Allah an gode ya gagara. To Allah mun gode maka. Me Allah ya ce a gaba? Kaga an faɗi ni'imar da aka ba wa baban shine Annabi Dawud. To shi ma ɗan wali Sulaimana, Annabi Sulaiman alayhi salam. Arriha Allah maɗaukaki ya hore masa iska. Idan aka ce iska da Hausa, iskar dai da kake shiga, iskar da kake shaga wanda kake ji tana kadawa ita ce iska. Domin akwai wanda in an ce mar iska sai ya ɗauka aljani ne. Bai zan da Hausa da iska da aljani sun ɗauka abu ɗaya ne. La iska, iska ce da ka sani, ita ce mai kadawa, ita ce guguwa. Aljani kuma wata halitta ce daban wanda yake take boye. Ko da shike aljani yana rikida din hakika. Yana rikida ya fito a siffofi daban-daban, amma idan Allah ya ce iska yana nufin iska ba aljani ba. Wato baya ga cewar Annabi Sulaiman Allah ya bashi mulkin mutane, sai da Allah ya bashi iko akan iskar da muke shaƙa din nan. Wannan iska da muke shaƙarta iska da take kadawa a duniya, Annabi Sulaiman Allah ya bashi iko akan ta. Shi yasa Allah ya ce arriha asifatan, iska ta guguwa. Yani shadidat al-hubub, iska mai tsananin kadawa. Tajri bi amrihi, duk da haka wannan iskar tana gudana da umarninsa. Ila al-ardi allati barakna fiha, tana wato zuwa kasar da muka yi mata albarka, ita ce kasar Filistin. Wa kunna bi kulli shay'in alimin, Allah yace kuma mun kasance masana game da dukkan komai.
duk abin da Allah ya bama Annabi Dawud da Annabi Suleiman Allah ya sani. Wato ita wannan iska da Allah ya bama Annabi Suleiman, babu wanda zai gaya maka ga yanda Annabi Suleiman yake sarrafa ta. Duk labarin da ka karanta ga yanda Annabi Suleiman yake sarrafa wannan iska, labarin ba gaskiya bane. Babu hadisi ɗaya da ya inganta daga manzon Allah. Yaya Annabi Suleiman yake sarrafa iskan ba a sani ba, amma hakika Allah ya bashi iko akan iska, tana biya mar bukata ta hanyoyi daban-daban. Shin akwai wani jirgi ne da iskar take dauka ta kai shi wata ƙasa? Wannan Allah ya baro kansa sani. Amma hakika Allah ya bashi iko, yana sarrafa iska, wanda yanzu kaga ita wannan guguwar ita ce mafi tsananin bala'i ga Amurka, tunda kowane shekara ta aji da take musu yana da yawa. Annabi Suleiman yana da ikon ya sarrafa wannan guguwar, duk inda ta tafi yana ba ta umarni tana dauka, halittar Allah ce. To bayan iskar kuma akwai wata falalar da Allah ya bashi har yanzu, me yace? ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكل لهم حافظين. ومن الشياطين سي اداو تساشين الجنو كاغا اسكر دبان كينان الجنو دبان. الله يا بام النبي سليمان ايكون يصرف اسكا سنكم الله يا باشي ايكون يصرف الجنو. Kangararrun aljanu ne ake kira ash-shayatin. In kaji an ce shedani, to ba kowane aljani bane, takadarin shedani shi ake kira shedani, takadarin aljani shi ake kira shedani. To Allah ya ce ya ba ma Annabi Suleiman iko yana sarrafa kangararrun aljanu. Man yahusuna lahu, wanda suke ninkaya suke nutsewa cikin teku su ɗebo mar arziki su fito da shi doron ƙasa. وَيَعْمَلُونَ عَمَلًا دُونَ ذَلِكَ كُمْ سُنَا أَيْكَةَ وَسُوْ أَيُّكَنْ دَبُ سُكَيْهَا كَمْ بَمَا كَاكَ أَلْجَنُونَ سُنَا مَا النَّبِي سُلَيْمَانِ أَيْكِ دَبَنْ دَبَمْ سَبُدَ هَكَا أَكْوَيْ مَا دَمَنْ دِكِي تشيوَ دُوَّتَ waɗannan aljanunsu suka dinga tono su ga Annabi Suleiman, wanda a yanzu dole ne ka kafa inji da sauransu ko, amma shi zamaninsa aljani zai shiga duk inda yake zai ɗebo ya kawo mara da zu'u'u idan sun shiga teku da sauransu. Wa kunna lahum hafizina, Allah ya ce kuma mun kasance masu sauransu. Saboda haka Allah ya hutar da Annabi Suleiman, ba sai ya kama aljanin yana horonsu ba, Allah shi yake tsare aljanin da kansa. Kaga wannan ma yana cikin hususiyya da Allah ya ware Annabi Suleiman da Annabi Dawud. Allah ya musu wasu kyaututtukan da ba a yi ma ɗan adam ba, wanda wannan misali ne da ke nuna maka cewar akwai kyautar da Allah ya ba ma annabawa, wasu annabawa kuma ba a ba su ba. Daga cikin irin waɗannan kyautan shine abin da Allah ya ba ma Annabi Suleiman alaihi salam, wanda akwai hadisin Abu Huraira, mun karanta littafin Bulughul Maram, wanda an samu riwayar Jabir bin Samura, an samu riwayar Abu Dardai, akwai riwaya ta Abu Sa'id al-Khudri, akwai riwaya ta Aisha. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah cikin dare, akwai lokacin da shi kansa manzon Allah yana cikin sallah, sai ga wani shedanin aljani ya taho yana so ya katse sallar manzon Allah. Li yaqta alayya salata fa amkanani Allah minhu, sai Allah ya bani dama na makura wannan aljani. Annabi yake ga masahabbai, wato da Annabi ya kama aljanin ya makure shi, sai da ya samu nasara a kan shi. Wa aradtu an arbitahu ila sariyatin min sawarin masjidi, manzo Allah ya ce ina neman igiyar da zan daure wannan aljanin in hada shi da wani dirkaki na masallaci. Saboda me? Hatta tusbihu awayi gari wa tanduru ilayhi kullukum, manzo Allah ya ce idan gari ya waye kowa da ke garin Madina zai zo ya ga wannan aljanin. Annabi har ya kama aljanin ya makure shi ya nemi igiya, sai gashi Annabi sai aya ta zo mar, sai ya tuna, sai Annabi ya tuna aya ta 35 ta suratu Sa'd, addu'ar da Annabi Suleiman ya yi. Addu'a ce da Annabi Suleiman ya yi
yace rabbi ya Allah habli mulkan kamin kyautan wani mulki. Idan aka ce mulki ana nufin damar sarrafa wato al'amura la yanbaghi li ahadin min ba'di, wannan kyauta da zaka min baya kamatar ayi irin wannan kyauta ga wani a bayan na tafi. Kaga Annabi Sulaiman ya riga ya yanke addu'a, wato yana son Allah ya bashi mulkin da ba za a ba mu wani dan adam ba. To gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama aljani ya daure, yana son mutane su ga yanda aljani yake, sai ga aya ta so Annabi ya tuna sai ce to kaga babu hali. Manzon Allah ya ce na tuna addu'ar dan uwana, fa zakartu qawla akhi Sulaiman, na tuna addu'ar dan uwana Sulaiman alaihi salam. Annabi Sulaiman ya roki Allah ya bashi mulkin da ba za a ba mu wani ba, kuma Allah ya bashi mulki, ya bashi mulkin mutane da aljanu. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam gari ya waye ya nuna wa mutane aljani suka gani da idanunsu, kaga shi ma Allah ya bashi irin abin da Allah ya bama Annabi Sulaiman. Shi yasa manzo Allah sai ya ce to ai hakuri, Allah subhanahu wataala ya samu ikoyi da su, Allah ya gafarta mana kurakuran mu, ya karbi ibadan mu, ya gafarta mu iyayen mu, ya albarka mu zuriyar mu, ya kyauta karshen mu, Allah ya karfafa mana imani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asi, ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.